أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله. bayan haka assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A daidai wannan lokaci na zauna ne domin na isar da takaitacciyar saƙo ma 'yan uwa musamman waɗanda suka kasance cikin alhini da jimami na kasancewan ɗaya daga cikin 'yan uwananmu kuma abokanmu wato Malam Yusuf Ismail, wanda yake da shafin Ta'alim Online TV, wanda a social media sananne ne, shahararre ne. Al'umma sun san halin da yake ciki, yana prison tsawon kwanaki masu yawa sakamakon ƙara da 'yan Tijjaniya suka shigar a kansa. Al'umma suna sane da wannan. To a daidai wannan lokaci kira da muke yi ga dukkan mutane musamman masu mu'amala da social media, abu na farko muna roƙo a ci gaba da addu'a kamar yadda aka saba. Dama ahlus sunna wal jama'a ba su da wani abun dogaro idan ba Allah ba. A lokacin da musiba ta same ka, ka sani dama ka riga da ka yi imanin cewa babu wani abun da zai same ka sai abun da Allah subhanahu wa ta'ala ya ainihin rubuta maka cewa zai same ka. To a lokacin da irin wannan jarabawa ya faru da kai, tunda dama ka san Allah shi yake da ikon ya jarrabe ka a lokacin da ya ga dama, to kuma sai ka mai da al'amuran naka zuwa ga Allah, domin kamar yadda shi Allah subhanahu wata'ala ya jarrabe ka, haka nan kuma shi yake da ikon ya sama maka mafita. Da haka 'yan uwa mu sa Malam Yusuf a addu'a, insha Allahu Malam Yusuf zai fito cikin aminci, zai kasance tare da mu a ci gaba da abubuwan da aka saba na daidai, kurakurai kuma duka Allah ya ba mu ikon gyarawa. Abu na biyu, mutane mabambanta suna rubuce-rubuce akan wannan al'amari, akan wannan ƙabiya na shi Malam Yusuf. To da Allah kira da muke yi wa mutane akan wannan al'amari shine dan Allah, idan ba wai kana da cikakkiyar ilimi akan ƙabiyan ba, dan Allah rubuce-rubucen nan ya kasance rubutu ne da za a yi ko na addu'a ko kuma kiran 'yan uwa su yi addu'a Allah ya fitar da shi. Ya kasance rubuce-rubucen ya kasance akan haka, in ta kama dole sai an yi. Da Allah a taƙaita yawan magana akan ƙadiyya. Idan na ce a taƙaita yawan magana, duk mai hankali daga cikin masu sauraro zai fahimci abin da nake nufi, ba sai na buɗa sosai ba. Ya taƙaita cewa wane ne shahararre sananne wanda yake da alhaki akan wannan al'amari shine wani yaro ɗan gidan Shehu Dahiru, wani yaro Naziru ɗan gidan Shehu Dahiru, wannan kowa ya sani. To kenan kaga idan za a yi magana akan waye yasa aka kama Malam Yusuf ko waye yasa aka tsare Malam Yusuf, to maganan yana da kyau ta taƙaita akan shi wannan, saboda shine shahararre akan al'amarin, shine ya bayyana cewa yana da hannu dumu-dumu a cikin wannan al'amari. Amma a cewa ne hakan zai iya ƙara shi jefa shi Malam Yusuf ɗin cikin wani yanayi sakamakon irin rubuce-rubuce haka da sauransu. Tunda dama a lokacin da ya kasance ana so a zalunci mutum, to babu abin da ba za a iya yi ba. Amma idan ba zalunci ba, ai kwanaki mun sanya muku bidiyoyin shi wannan yaron. Wanda babu abin da bai faɗa akan malaminmu Dr. Idris Abdulaziz ba, Allah ya masa rahama. Ba abin da bai faɗa ba. Ya siffanta shi da jaki, in baka gane ba ma ya kira sunan shi ɓaro-ɓaro, yana nufin Idris dutsen tan shi. Ba abin da bai yi ba. Amma tare da haka
da muka yi korafi a kansa ba a ɗauki mataki ba, amma shi kun ga yana da dama, yana da iko, yana da wato ainihin wata influence nashi da sanadiyarsa za a iya kai mutum prison, amma shi duk abin da ya yi shi ya yi a banza. Da su kashe Malam Idris Abdulaziz, da su daddatsa namansa, da su rusa masallacinsa su ƙona, ba abin da bai faɗa ba. Tare da haka ba abin da aka masa, wallahi ba abin da aka masa, babu abin da aka masa. Da haka ƴan uwa, Allah shine abin dogaron mu, kuma wannan kamar yadda shi Malam Yusuf, wannan ba shi bane na farko a gare shi, to haka nan ba lalle bane ya zama na ƙarshe. Kamar yadda ni ne magana ban fi ƙarfin na faɗa a cikin irin wannan yanayin ba, a koyaushe haka zai iya faruwa, koyaushe haka zai iya faruwa. Idan baka so ma haka ya faru da kai, to duk wani abin da ka san kana yi, ko ka ɗan fito ka yi magana akan addini a social media ko wani abu makamancin haka, ka bari kawai abinka, ka koma sharing ɗin abin ƴan ƙwallo da ƴan Kannywood. Amma matuƙan za ka yi magana akan addini, za ka ce Allah ya ce, za ka ce annabi ya ce, za ka ce kaza da aka yi ba daidai ba ne, shirka ne, za ka ce Tijjani ba Allah ba ne, bai kai ya zama kishiya abokin tarayyar Allah ba, to wannan ka shirya kawai ma irin waɗannan makirce-makirce. Yanzu ta iya yiwuwa ƴan uwa sun yi karo da wani bidiyo a social media da wasu Fulani suke magana cewa wai sun je bincike ne, sun je duba abubuwa, ina jin na hari ne ko da Amurka ta kawo ko wani abu mai kama da haka, sai suke cewa wai sun dogara ga Allah kuma sun dogara da Shehu Tijjani, sun dogara ga Allah kuma sun dogara ga Shehu Tijjani. Yanzu kuma wai jira suke yi su yan Tijjaniya, yanzu suna ji an ce an dogara ga Allah, an dogara ga Shehu Tijjani, an ɗauki hakkin Allah an ba mu wani